wannan makaranta ta kunshi dalibai mata kawai kuma daliban matan nan sun kai mutum 400 zuwa 420 a wannan makaranta kuma karambar junior secondary school ce ana ce mata mai lemo junior government secondary school region lemo ana region lemo take akwai malamai wanda suke koyarwa a makaranta sannan akwai wanda hukuma ta bamu kaman gamman da ta bar sannan mu kuma akwai voluntary teachers da suke zuwa ana ba su wani abu amma ba bai kai bai taka kara ya karya ba dan ihsani ake ba su mun ba su 5000 ne 7000 ne mu ce sai hakuri wannan yara ƴaƴan ku ne ku taimaka musu kuma alhamdulillah suna yin iyakacin kokarin su muna suna ana suna koyar da yaran nan yanda ya kamata saboda haka wannan aiki da muka faro mun shiga an ce ana neman makarantu mu ma mun je na farko dai mun yi committee na mutum hudu akwai chairman na PTA akwai chairman na SBMC akwai principal akwai mai unguwa na unguwa mu muka hadu muka tafi muka yi ta fighting akan wannan alhamdulillah CPC chairman shi ya jagoranci waɗannan mutane tare da principal na wannan makaranta domin a samu wannan aiki na farko da mun gaje an ba mu kuɗi naira miliyan 2 million an ba mu shi mun zo mun yi wato rijiya an haka rijiya saboda yaran ba su da ruwan da za su yi amfani a makaranta kuma mata ne saboda haka ya kamata a ce mata akwai abubuwan da zai same su ba kamar namiji ba to an samu an haka rijiya kuma ruwa ya zo mun yi wannan rijiya a miliyan 1,900 sun ba mu miliyan 2 amma mun yi aiki na miliyan 1,900 mun yi sauran aikace-aikace da ragowar 100,000 da ta rage mana bayan wannan mun sai sun kara mana kuɗi da suka zo suka duba suka ga aikin da yayi sai suka kara mana wannan kuɗi sun kara mana miliyan 1,900 to shine muka aikace-aikace su abin nan tarazo na ajujuwa da yake ya lallace aka gyara ajujuwa aka yi fenti muka yi ceiling muka yi roofing duka a wannan kuɗi da sauransu saboda haka makaranta ta zo ta yi kyau ta zama normal kuma amma yanzu banda wannan sun ba mu kuɗi again naira 800,000 again wannan 800,000 na bencina ne an yi bencina a gashi nan mun sa su a aji 800,000 su mu aka yi mana wannan bencinan amma wannan da aka bayar mun je mun yi kowa ya gani kowa ya ji daɗi aiki ne mai kyau ko mai nagarta saboda haka mun sa su a aji domin yaran nan su ji daɗi sai ban ɗaki toilet shi ma lokacin da muka yi wannan abin nan ɗin toilet local toilet ne amma yanzu ya zama model ya zama modern toilet yanzu inda 'yan mata za su abin nan mun sa musu window ƙofa an yi tarazo an sa abin wanke hannu komai da komai ya zama alhamdulillah mun gode Allah saboda haka akwai inji na wuta da muke kunna shi mu jawo ruwa ya sama mu sa shi a sama ruwa kuma ya zo a dinga ima irin tanki na ruwa shi ma muna da shi yana sama guda biyu ma muka sa yana sama wannan shi ne kaɗan daga cikin abubuwan da yake kamata a gaya mu.